Me kuma nake gani masifa ce ta samu a gidan ko da amma ba ka dawo ina za ka je ban ji me kace na sai ina za ka je da kake nugowa nan ina za ka shiga ina wannan ne ɗakin ka nan ne ɗaki na sai me nan me sunan mu ban ɗaki ne sai kuma a tabe ni ina zan je a to ina zan ai na kafa doka a gidan nan ai billahi la ilaha illa huwa ba wanda ya isa ya zo ya wani uzuri a gidan nan ya gaya mun tun an yau za ka yi tun jiya za ka gaya mun ka ce ga abin da za ka yi shi ban ɗakin ban ɗakin wata sabuwar doka ce ni na kafa ta ai ba ni za ku yi rashin mutunci a gidan nan ba ni za a yi wulaƙanci a gidan nan ba to billahi lazi na kafa doka duk uban da zai shiga ya uzuri wallahi sai an gaya mun kai ga ita kanta ya hana su da ta siya gidan don ubanta ai ba ni ba ai to billahi la ilaha illa ko idan ta zo gidan nan akan a hana ni shiga ba ni ba ai ba ni kace zan iya ruguje gidan ka ruguje gidan kwarai da gaske ban daki ba ban daki dai nawa ne idan na ruguje gidan ban daki nawa ne da aka tashi kawo min haya ban daki aka ce nan ne nawa ni an ce min ga daki na ga dakin ka wannan ruwanka ne abin da aka ga miki nan to wannan ban daki kuma babu mahalukin da ya isa a doron ƙasa zan shiga ban ɗaki na gingimo butata ya ganni jikina yana bari zan shiga ban ɗaki ne uzurin ra'ayin gabana ya ce sai na zana masa na karanta masa na lissafa masa abin da ya cikin ban ɗaki saurara mana malam sai wani soki burutsu kake yi kada a mutane da wani hayaniya ni za ka ga yawa hayaniya mahaukaci kana ji na mai hankali kana ji na mahaukaci ni ne ma sai na shiga ban ɗaki na ka biyo ni ban ɗaki